Assalamu alaikum yan uwana, ina fatan muna lafiya. Today's Life Foundation kungiya ce da mutane da yawa suka san irin gwagwarmaya da kokarin da muke yi na ganin cewa mun taimakawa mutane, mun taimakawa marasa shi, mun sawa mutane farin ciki a cikin zuciyarsu. To muna son sabuwar shekara ta zo da abubuwan jin daɗi da mu ƙara ƙarfin taimakon da muke yi ta yanda wa'anda ma ba za mu iya samu ba su za su iya zuwa inda muke. Don haka muna neman taimako 'yan uwa da abokan arziki, muna neman taimakon al'ummar musulmai, muna neman taimakon duk wanda ya san cewa yana kokarin ko yana son ya taimaka ko ya tallafawa marasa shi amma bai san halin da zai biya taimaka musu ba. Akwai program da muke so mu fara yanda muna da office a Badawa bus stop, Badawa shopping complex Sutuwa, wanda yake kusa da Ketco office wato NEPA office na Badawa. To office din muna da shi wajen 2 bedroom ne zan iya cewa, kuma ba abin da muke yi a cikin office din. To muna son mu kawo sabon tsari da sauyi ta yanda al'umma musulmai za su amfana da wannan shagon da ko in ce office da muka kama. Shine muna son mu dinga bayar da free littattafai, takardun makaranta, safa, jakunkuna, takardun islamiyya da duk wani abu da mutum da zai bukata na rubutu. Don haka kuma wannan abin mu kaɗai ba za mu iya ba. Muna neman taimakon al'umma musulmai, muna neman taimakon al'umma, muna neman taimakon philanthropist ɗinmu da muke da su a cikin al'ummar mu gabaki da su taimaka mana. Nothing is too small. Za ka iya kawo mana takardu, za ka iya kawo mana fansira, za ka iya kawo mana su eraser da su shafuna, za ka iya kawo mana jakan makaranta, cleaner, rula, ƙur'anai, hadisai da su fiqihu da sauransu. Za ku iya kawo mana, mu kuma insha Allah za mu sanar a gidan rediyo da duk wani yanar gizo da muke da shi. Za mu sanarwa da mutane cewa duk mutumin da yake bukata wa 'ya'yansa anything na rubutu, takardun rubutu na makaranta, su zo office ɗinmu za su samu kyauta ba tare da mun shigo sisinsu ba. Amma for us to be able to achieve this, sai mun haɗa hannu duka mu gabaki ɗaya mun yi shi. Sannan ban da hakan, akwai wani site kuma da muke da shi a cikin ofisin. Muna so mu dinga koyar da sana'ar hannu ga matanmu, irin matan da mazajen su suka mutu, zaurawa, da duk wata mace da take tunanin cewa tana bukatar ta koyi sana'ar hannu. Za mu dinga koyar da sana'ar nan every week. Duk sati za mu iya ɗaukar mutum kamar 20, 30 ko 50, yanda abin dai da zai takure mu ba da mutane ma ba za su takura ba. Sannan za mu gayyaci waɗanda suka iya sana'a hannu, sai mu sanar mu ce to wannan satin masu son koyan yanda ake abin wuya beads su zo. Za mu ɗauki ko mutum 50 ko 20 ko 30 a koya musu for sati ɗaya, kuma wannan koyarwa za mu koyar da shi ne kyauta. Satin da zai gabata kuma za mu iya cewa ok, masu koyan da suke su koyi yadda ake yin su hypo, money fresh, sabulun wanka, sabulun wanki, su zo za a koya musu. So abin da muke so mu dinga yi a cikin ofis din mu kenan. Don haka muna neman taimakon mutane, muna neman gudunmawar mutane. Ka a ban mu kadai mu ci gaba da wannan abu, don ba za mu iya ba mu kadai. Iyakacin abin da za mu yi, za mu iyakacin abin da za mu iya yi. Amma in muka haɗa kai muka ce mu haɗu duka mu gaba gida mu yi, to abin zai fi tasiri, sannan kuma mutane da yawa za su samu biyan bukata. Dan Allah, dan annabi, ku gaji kuma ku tunanin cewa ai Today's Life Foundation kullun kaza da Allah da ku gaji da mu. Kuma muna fatan za ku taimaka mana. Za ku iya donating din naku abubuwan takardun da abubuwan duk abin da kuka ga cewa zai amfani dan adam, za ku iya kawo wannan office ku yi donating. Sannan kuma in ba za ku yi donating ba, in kuɗi ne mutum yake son ya tura, to zai iya tura ta account din foundation din da Allah, ka a sa shi a any personal account. Akwai account din foundation wanda mutanenmu suke monitoring din account din, wato Today's Life Foundation FCMB 4970499014. 4970499014 FCMB. Sunan accounting Today's Life Foundation shine sunan foundation, sunan accounting foundation din mu. Sannan kuma in mutum ya ga dama kuma zai iya kira mu a number waya mu ta 08181527370. 08181527370. Za ka iya kira mu in kana son ka yi magana da mu personal. Sannan kuma in mutum bai zai iya ta dunnan ba, mutum zai iya bin yanar gizon mu ta
website ɗinmu wato todayslifefoundation.org.ng. akwai paystack, ta paystack inda duk inda kake a duk faɗin duniya ga baki ɗaya in ka shiga yanar gizo mu zaka ga paystack, zaka iya donating kowane irin currency ne zaka iya donate, kuma insha Allah zai shigo cikin account ɗinmu don kai ma ka bada ko ki bada naki tallafin. Muna fatan wannan abu da muke so mu fara a wannan sabon shekara zai zama a success to us and to duk al'umma gaba ki su amfani. Mun gode, Allah ya saka da